Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baba ɗan Audu barka da zuwa, manema maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis, da fatan dai ka zo lafiya. Ni ma lafiya kalau na zo da fatan dai kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Shin Baba ɗan Audu ya alaƙarka da kuɗi take? Ai idan babu kuɗi babu rayuwa, in ba rayuwa babu kuɗi. Kaga kuwa alaƙata da kuɗi alaƙa ce mai matuƙar girma, dan ni nan akan kuɗi da kake gani na ba abinda ba zan iya yi ba. Kan bala'i ka ce Baba ɗan Audu lamarinka da kuɗi abu ne mai girma. Ashe kai ka huce madi yadda nake tunani. Kwarai kuwa, ai tsakanina da kuɗi amana ce, in gaya ma gaskiya. To amma Baba ɗan Audu, shin me za ka yi da kuɗi har haka da kai ka zamanto mayan kuɗi a rayuwarka? Shin ina za ka kai kuɗin idan ka samu? Wata ko duk fafutukan da ka ga ina yi domin in samu kuɗi, kawai buri na in samu kuɗi in koma ƙasar Saudi Arabiya in yi zamana babu ruwana. Har yanzu fa a Najeriya ba a huce cin nama yanka ɗaya ba a abinci. Can kwa kaza in ci dajjaje sai na more, in yi kwanciya ta in huta. Kaga zamana a Najeriya kalli yadda ne baki na rame duk na canja kala. Ina kai zaman Najeriya akwai wahala. Wata ko Baba ɗan Audu, bakinka dai yana so ya ci daɗi a yadda kake so kake kuma gaya mana. Ko kai yanzu da ka ganka kayi hakan nan da wuyan nan naka kamar lilan garaya, inda a ce za ka je Saudi Arabiya inda ka ɗauki wata biyu kacal, wannan wuyan naka sai kaga duk ka canza. Wannan yanayin da kake ciki duk sai ka fita ka ci dajjaja, ka ci shinkafa kaza, ka ci tali nama, kaga kai zaman ka kawai ka huta, ba wani aikin wahala. Amma kalla ka kai kanka yadda kake, wuyanka kamar lilan garaya, kaga kai kanka kana samun hutu. Ai ba haka za ka zauna ba, canzawa za ka kai fresh da kai. To Baba ɗan Audu, yanzu me za ka ce wa masoyanka? Ina yi wa dukkanin ɗaukakin masoya na fatan alkhairi a ko ina suke. Na gode 100% da irin kulawar da suke bani da irin soyayyar da suke nuna min. Na gode. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan fira tsakanin Hayatu Salis da Baba ɗan Audu. Don haka mune wa kowa fatan alkhairi, muna fatan dai wannan hirar ta nishaɗantar da kowa. Don haka ku huta lafiya, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna Hayatu Salis domin ganin shirye-shiryenmu da za mu ringa kawo muku nan ba da jimawa ba.